manyan baki da suka zo daga wannan jihohi masu nisa da yan uwanmu da iyayenmu mata da suka samu dama halartar wannan taro ne muku gaisuwa da ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya duk lokacin da mai mata ba sarki Allah ya ƙara sarki lafiya da mata ba sarki rano ya samu labarin irin wannan tarurruka da suka danganci na farko addinin musulunci wanda shi ne aikinsu na farko, sannan sai wannan taro na bisa al'ada ta malam bahaushe wanda take hausa da fulani kamar yadda ake haɗawa, yadda manyan darjoji suka ce ba za su hakika a gani su iyayen ƙasa sarakuna ko da yaushe aka taso da irin wannan al'amari abin da suke bukata shine ya zama su jagororin da suke haɓaka waɗannan al'amura ya zama su cewa sun sa haƙuri a zukatansu, sun saka jajircewa, sun saka amana, sun saka gaskiya. To duk lokacin da suka samu wannan al'amari to su ko da yaushe iyaye sarakuna a shirye su duk sanda aka ce za a wuce gaba akan wani al'amura wanda ko wani guri ake ganin ya gagara to da izinin Allah ta'ala su za su shiga kuma akan wannan ra'ayi duk abin da ya shigo cikin hakikar addinin musulunci da wannan al'amari na wani harshen hausa da fulani in Allah ya so da duk lokacin da aka kawo wani tallafi ko za a shiga cikin wani al'amari mai wata ba sarki ya ce in sanar da ku wannan wanda kuka shirya wannan taro da dukkan wakilan da suka zo sarki ya ce a shirye suke kuma ba shi kare ba duk sarakunan nan guda biyar na Kano akan wannan jadawalin suke. Mai wata ba sarki Rano ya ce ya nemo ku gaisuwa yana yi muku addu'a ta fatan alkhairi yana daɗa yi muku addu'a ta dukkan al'amuran da kuka sa gaba Allah ya ba da nasara a kai yana yi kowa fatan alkhairi yadda kowa ya zo nan lafiya Allah mai da shi gidajensa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam muna godiya sosai da wannan sako ga al'ummar Hausawa. Na ɗan yi mantuwa kaɗan da girma